Me za mu ce wa manzan Allah, me za mu bai wa manzan Allah, shi ne ya ba mu babbar daula. Lalle annabi ya mana gata. Yan uwa mu ma ya kamata a ce muna da abun da za mu yi wa manzan Allah, ko ba komai mu faranta wa masoyansa. Annabi ya isar mana, ni dai annabi ya isar mani. To wanda duka annabi ya isar masa, muna gayyatarsa gagarumin maulidin da ake a gidan Maulana Sidi Sharif Sani Kano Jambudo Nigeria, wato ayyamul Muhammadiyya da hawan takutaha 2020, ranar 16 ga watan Rabiu Awal da 17 ga watan Rabiu Awal da 18 ga watan Rabiu Awal da 19 ga watan Rabiu Awal. Wanda duk ya yadda annabi ne shugabansa, wanda duk ya yadda annabi ne shugabansa, matuƙar yana da dama a kowace jiha yake, a kowace ƙasa yake, muna gayyatarsa zuwa wannan taro. Kallo ku sai wanda ya zo, lamari ku sai in baka yi, nishadi ku sai dai in baka da zuciya. Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah ya bar mu da manzan Allah. Izzuddin Alhassan na Sidi Sharif Sani Kano Jambudo Nigeria, ina ke gayyatar ku. Allah ya bar mu da annabi. Bisalam, ma'assalam, ahbab.